Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a ne kowa barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon da zan nuna muku a complete tutorial ne akan yadda ake hada VTU website. Wannan mataki na ɗaya ne na siyan hosting domin. Insha Allah idan mun siya hosting da domin yanzu sai mu jira tura mana sifanin login details sai mu dora daga inda muka tsaya. So zan ajiye wani link a description da ka danna link din zai kawo ka wannan waje. So da ya kawo ka kawai ka yi navigating ka zo ka danna wannan 3 a menu icon nan zai bude ma shi kamar haka. Sai ka bude a wannan alamar pricing, shi za ka bude pricing sai ka danna web hosting. Da zanen ka danna web hosting zai bude maka a wani page. So sai ka yi kasa ka choosing wannan 750 monthly plan ɗin kamar da kuke gani dai za su baka 30 gig disk space da kuma free.com.ng ma wanda suka siya a yearly plan kenan za su baka free domain na shekara daya, unlimited account to maximum domain hosted, free SSL certificate. So these are the factors needed to be considered in za ka siya hosting. So abin da ya kamata kana duba wayannan available plan din kafin ka siya hosting. So wannan za su baka free SSL certificate. SSL shine wancan wani catalog da za a gan shi ana akan website naka. So wataran in har ba SSL wasu sun ziyarci site naka zai ce musu a this site sun secure so ba zai wuce da su ba. So da ya kawo ka nan wurin da ka danna alamar order zai bude ma sabon shafi. So da ya bude ma zai kawo ka wurin register domain ne saboda ba za ka siya hosting ba sai in za ka yi linkin nashi da domain. So a nan za ka zo ka sa domain kuma shine a wancan URL da za ka ba wa site naka. Da su in ka so aka sa sunan site naka so.com.ng so.com da sauransu dai. Shine kamar wannan da kuke gani shine da link kamar wannan yana da truehost.com.ng. So shine muke kira da domain. Shi za ka zo ka sa a nan wurin. Misali mu ce naka bari dai ni using fasaha, ina son sa sunan channel ɗina fasaha.com.ng sai ka yi choosing wannan options. Wannan sisin nan zai baka ga available options da kake da shi. So wannan duk kudaden su daban-daban ne, duk kowanne da pricing nashi. Amma ni na fi jin daɗin .com.ng. So shi zan yi choosing .com.ng. So gashi zai sa fasaha.com.ng sai danna alamar check. So kamar da ke gani dai gashi sun ce mana fasaha.com.ng is not available. Why? Saboda wani ya siye shi. So sai ka canja. Kaga kamar hakan ka zo sayan dai ka ga har gan sai naka dole ka canja. So ne bari sa fasahar. Kawai tun da wannan na tutorial ne ba lallai ne sai an sa wani abu mai wancan. Bari sa fasaha sai yi checking fasahar ka sai checking issue be available wannan ka. Gashi nan kamar da kuke gani dai ba wanda ya siya wannan saboda kamar limitless ne a nan wurin. fasahar.com.ng. So wannan shine domain, shi muke kira domain. Ba za ka siya hosting ba sai za ka yi linkin nashi da domain. So yanzu tun da bamu da domain shi ma za mu zo mu siya shi kawai da ke gani da price nashi ne 1,500 a shekara ne domain. Kamar yana faɗa muku a shekara ne 1,100 sorry 1,100 za ka na renew nashi a kowane shekara kenan. Hosting din kuma 750 ne each month. So sai ka zo nan ƙasa ka danna alamar continue zai sake kai ka wani shafi da za ka ci gaba da siyayyanka. So kamar da ke gani gashi nan wurin abin da yake tambayar mu shin kana son monthly plan ne? Inda monthly plan ne 750, 3 months shi ma gashi nan 750 ne. Kuma yi totalin sai a hada ma lissafi gaba daya. Sai wannan na ƙasa kuma shine 6 month plan. A yadda nake faɗa muku dai wannan shine 6 month plan. Sai ka zo nan ƙasa za ga
12 months, so sun mara dan rage inda zaka siya na shekara kenan. Za su ɗauki 625 in an lissafa shi a kowane wata. So za ka siya 12-month plan, so sai kai adin, ina ga bari nuna muku ne abu. Misali in kai choosing wannan 750, in ka zo total naka abin da zaka biya an hada da kudin domin za ga kudin ka ya tashi 1,800 naira 50. Amma idan har zaka biya na shekara ɗaya ne, so in ka sa wannan za ga kudin ka iya 7,500 za su ɗauka, wato iya kudin hosting sun baka a free domain na shekara ɗaya. So wannan bidiyo da short tutorial ne kawai zan siya a 1 month plan ɗin, sai in yi continue, so da ya buɗe continue zai bani options. Are you sure ga domain ɗin fasahar.com.ng, registration period kamar da na faɗa muku da gashi 1 year ne, kuma na ɗora masa hosting, so sai yanzu ka sanar sake danna alamar continue. So kar ku manta da ku danna mana alamar subscribe da alamar karrawa ta haka ku ba mu karfin gwiwa mu sake ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo. So da ya kawo muku na wurin kamar da na faɗa muku da gashi nan total due na ku 1,750 ne. So sai ku yi check out now. So a nan baka da sabon account, so you need to create one daga truehost. So sai ka fill in available information naka kamar yadda kuke gani, first name, last name, email address, phone number, billing address kuma za ka sa wannan optional ne. Street address dole sai ka sa shi, street 2 shi ma za ka maimaita abu da city, state, postal code. Wannan wasu postal code san za ka iya samun su kawai 2 digit number kawai a wuce wurin. So kawai nan domin registration information ka samu su password naka, payment method. So daga nan ne in kuna so ku choosing payment method, gaskiya ni a shawarce zan ce ku choosing paystack. In kun je paystack, in kuna so ku using card payment ne, to in kuma kuna so using bank transfer ne, so duk is available a paystack payment method. So ni zan using da Google account ɗina ne, kawai da ke gani da akwai Google account a kan wayana, so zan taba shi kawai in je direct, kuma na akwai Google account kawai direct ne za ku zo ku taba shi. So kamar da ke gani zan buɗe da wannan Google account ɗin, direct zai kawo ni a client area. Bari ya buɗe mu gani. Kamar da ke gani daga information ɗin, so kaza choose your payment method, bank, paystack, Visa, Mastercard, credit or paystack. Choosing I have written agreed, sai ka danna complete order. So da zaran ka danna complete order, kai zai buɗe ma a sabon wurin client area, zai kai ka direct. Amma ni ba na ce ba, saboda kamar na taba creating account din da wannan okay gashi na account ba. So ga invoice naka za su tura ma shi ta email kamar da ke gani yanzu nan, gashi na samu email daga truehost. So wannan email din za ka iya kuma yaushe ne ka biya shi. So kamar da ke gani ga alamar unpaid akan shi, kamar da ke gani gashi unpaid. So za ka iya pay now, za ka iya biyan shi yanzu, za ka yi bari kuma sai an jima. So in ka danna alamar pay now, kun ga kawo ni straight wurin paystack, saboda ɗazu na yi choosing paystack payment method. So kamar da ke gani ga payment da yawa daga paystack, akwai pay with card, akwai pay with transfer, akwai pay with bank, pay with USSD, pay with pay attitude da kuma pay with Visa QR. Wannan zan yi using pay with transfer ne a yanzu, saboda na ga mafi yawanci mutane sun fi ba son card payment method ba. So za ka zo pay with transfer, zai buɗe ma account number da aka ce. So please in ya buɗe nan wurin, faruwanka iya amount da aka ce ka biya shi za ka biya, otherwise ba zai je ba. Sannan account number ma ka kofe shi, sannan ka yi checking bank name correctly. So kamar da ke gani zan kofe shi, copy it,
sai in je bank app dina in yi transfer. Da zaran ka yi transfer, kana yin transfer ka tabbata dai kamar da ke gani sun ce maka expired in, so 30 seconds ne suke bayarwa. So kamar da ke gani dai gashi ana ci kusan minti 1 da second 40 da wani abu. So sai za ka tabbata da ka biya kuɗi a cikin wayannan mintuna. So sai ka zo nan ka danna alama I have sent the money. Da zaran ka danna I have sent the money, za ku ga inda zai kai ka. Misali yanzu ni ba wai na biya bane, na san ba zai detecting payment din ba. So kaga ba zai detect ba saboda ba na biya bane. So da zaran kai ka danna I have paid, za ga ya redirecting naka zuwa wani page ko kuma ya ce ma wani error. So da ya ce ma error, kawai ka zo back ka sake shiga account naka. Za ga ka sake login, sorry ka koma client area, sorry za ka je client area. Bayan ka yi login, nan wurin zai nuna ma wurin client area ne, so sai ka danna client area ka koma, ko kuma ni na logout ne, so sai na sake yin sabon login. A takaice dai da zaran ka biya kuɗin, duk ma abin da ya faɗa ma inda ka biya kuɗin, ya yi confirming na kuɗin, ya ce payment success, za ka koma ne kawai ka zo ka sake yin login cikin truehost naka. Bari ya buɗe nuna muku, zai nuna muku available services da domin. Mafi akasari da service in baya active a kan lokaci, sai ka dan bashi time kafin ya buɗe. So gashi nan da in kun dana amma options zai kawo ku nan na client area, shine zai kai ku wancan asalin dashboard din da za ga available services naka. So straight point zai kai ka wannan dashboard ne daga truehost, wannan dashboard ne daga truehost. So sai kai sama services ga domin, ga ticket, ga invoice. Wannan invoice shi zai nuna unpaid invoice wanda ka biya ba, da an yi generating maka invoice. Misali in wata ya cika, za ga nan wurin in lokacin biyan payment naka yayi, nan wurin zai canja kala. Idan kana da one invoice kenan, za su generate invoice, kuma kuna kura za su tura muku email. So akwai complaint da yawa da nake samu game da renewing na hosting. Mutum da zaran ya siya hosting nashi, in yayin expire akan yin renewing kuma sai je ya sake sabon bude hosting, ya sake siya wani hosting daban, sai ga yana sake daura sabon script, kuma yana expecting ya samu asalin website nashi. Wancan abu gaskiya ba zai yiwu ba. So da zaran kawai lokacin payment naka kai ma ka san yayi, za ka zo ne straight to link, ko in sun tura ma email, so wancan invoice da suka tura ma shi za ka biya, ba wai sabon renewing na hosting za ka yi ba. So wannan dai abin da za a yi, ni dai na nuna muku ba wai biyan wannan hosting ne yi ba, wannan muka sayan nan ba wai na biya shi bane, shi yasa nan ba abin da ya ce. Amma na ku domin zai zama one, hosting zai zama one. Amma kamar da na faɗa muku, hosting karka dawo, baya renewing baya active akan lokaci. Gaskiya wani yana ɗaukar 24 hours, wani yana ɗaukar 24 hours, wata yana fin haka ba. Amma dai da zaran sun tura ma email address, za ga suna ma sun cpanel credentials, login credential da sauransu. So idan suka tura ma wancan cpanel login credential, za ga za su baka wani link, su ce ma domin naka bai yi propagating ba, amma za ka yi use wannan link ka dora site naka. Za ka yi taɓa linkin in asalin cpanel login naka bai hau seti ba. So idan kuma ka dan bashi lokaci, in sun tura ma wannan username da password na cpanel, kawai straight point za ka zo kan browser ka, sai ka rubuta sunan domin naka, kamar da kuka san da mun sa fasaha .com.ng ko .com.ng, sai ka samu /cpanel, sai ka danna straight port, zai kai ka wurin sa username da kuma sa password. So da zaran ka danna username da password, so bidiyon mu na next daga can zan daura. Na gode muku da sauraro, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe